Gido Comedy. Ha ha ha. Gido Comedy. Gido Comedy. Wallahi wannan gayan sabon. Allah. Kai Gido. Guru da Allah. Ya aka yi ne. Wallahi ba wannan. To kuma me faru? Wallahi ba. Wallahi sai Ta ganin nan a rubu an bashi kosan talati na shan gudu na gudu da rabida. to wallahi in kai zare ba tsari za ka alo ka sai ka To wallahi wanda gudu. wallahi sai ka bani. Wallahi wanda gudu. Tarko wannan. Waya hannun kai guru jo wayan mama na ne kun caji na kai. Gido. Wannan ba wannan zai. Wallahi wanda gudu guru jo. Mu ta soyi. Kai. Ya mu ta soyi. Mu ta mun ta. Ya guru jo. Gido. Guru jo. Wallahi sai ka. Mu ta soyi. Allah ya gido. Mu ta soyi. Mu ta soyi. Mu ta soyi. King Dara Top Comedy. Sunny Gido.